الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالهدى والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتاته بنظرة تاتي لنا بالظهر. فالحمد لله حمدت دكا نسورا شان نقبا وأنا مكالا شوال نوري نمولا دم منزان الله الإمامي الشياني المقدمي يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبات يا من أقبات السلمة سلمة تعدين المسلمين جيتك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Malamai da dama sun yi jawabai kala kala iri iri kuma duddai manufa ɗaya ce kuma ba mu da wadataccen lokaci saboda ga malamai suna jira. Amma dai abubuwan da ya kamata mu yi talkhisi abin da ya haɗa mu maulidi na manzon Allah wanda maqsudun maulidi idan ana maganar maulud a lugha ana maganar daga iladi ne daga wilada ne haihuwa ko dai ya zama maulidul makan ko ya zama maulidul zaman wato abin haihuwa na zamani zamanin da aka haifa abu in an zo shekarar giwaye shekarar haihuwar manzon Allah kenan wannan maulidi zamani zamu kira wato idan an zo ta Rabiul Awwal maulidi zamani in an zo ranar Litinin maulidi zamani awar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maulidi zamani haka mintin da aka haifi manzon Allah da a maulidi zamani zamu dauke shi idan muka dauke kasar Hijaz gaba daya da garin Makka da unguwar da aka haifi annabi da dakin da aka haifi annabi to nan sunan sa maulidul makan shi yasa ita Makka gaba daya ana kiranta maulidul rasulullahi in an dauki maulidul makan maulidin guri akwai maulidi na istilahi mu ɗin maulidi maulidin mu kala biyu ne muna yin maulidin zaman da kuma maulidin istilahi to da Rabiul Awwal ya zo muka yi maulidi to sai makiya abin suke ta ganin ya ma za a yi kansa tuna annabi sai wata Rabiul Awwal Allah yana a'a annabi gaskiya ne za a zo a shanye gaba ɗayan shekara gaba ɗaya lamar maulidin manzon Allah yau gashi muna watan sha'aban yau 27 ga sha'aban maulidin annabi muke a yanzu nan akwai maulidi wanda an gayyace ni tawaga na tura ta diwani a can kofo kofo idan alai shehu dan umma wanda ayan shehu Ibrahim dan katakaf suke zuwa da manyan shehar nan na Najeriya suna gurin a yanzu atake amma gashi muna cikin irin waɗannan kwanaki har ainihin watan Ramadana ya to daga nan za mu ɗauki babbar mu'jizar manzon Allah shine alqur'ani wanda gaba ɗayan sa maganar manzon Allah yake yi Malamu Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa salli ala man umaru lim yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madhul lahu min al-ali salli ala man umaru lim yadrihi Allah kai salati ga wanda sayyidina Umaru har ya gama rayuwa bai gane manzon Allah ba saboda Muhammadu lam ya'rifuhu ghayru ilahihi wa biqu jami'u al-kawni an hamli kawnihi kana kara ma'rufan lada kulli aqilin wa ma urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi
salli ala man umar lam yadrihi allah kai salati ga wanda sayyidina umar bai san shi ba shi sa uwaisul karani yake ga sayyidina umar yana antum ma arabtum muhammadan illa zillahu wallahi ku ba ku san manzon allah ba sai inwa alam tara ila rabbika kayfa mashtar zallake to ga maulidi ya zama tadawuri kawai yake yi to dan mun yi maganar maulidin zamani gaba ɗayan zamanin na manzon allah ne da zamanin sa na shekarar ɗarin farko da ta biyu da ta uku da ta ila abdul abadi shine khayrul quruna qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum hay zuwa sa uku to zamani kuma gaba ɗaya tun daga bayyanar manzon allah in ita rabatin sa'atu wa shaqqal qamar wa iyya raw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir gaba ɗaya zamanin manzon allah ne زمان رسول الله خير زماني وطيبة خير الخلق خير مكاني كما تنزع من أن النبل ومن أي مولد زماني في مولد الاستلاحي ما مولد الاستلاحي شيزاني مغانا أكي أتأي شسقو دا كما لمي مولد الاستلاحي مزونا مكارن تاريخ من زن الله idan mun dauki faidal ahmadi mu dauko tun daga kuntu kanzal lam uraf magana ta kawurin manzon Allah ta kawur fil adwar fi kulli haikalin wa hatta badalin nas karma muqaddasa ai maganar hasken nan na manzon Allah fa awwal khalqillahi nur muhammadi farkon halittar Allah hasken manzon Allah yazo ya ta kawurin zama a ainihin hijabai shekara 2012 irin yanda Malam Usama yanzu ya ja cewa interim kulla musallimi interim kulla idan mu fahimta da ine ko saboda haka maqsudin maulidi mutamaimanta kima da daraja saboda al'umma ta jahilci girman manzon Allah a yanzu babu abin da mutane suke da bukata a yanzu irin a dinga maimaita musu kima da daraja ta annabi domin an zo an sassabe wa mutane imani shi yasa duniya take wahalar da su take ta maula da mutane saboda an sassabe musu girman annabi shi annabi sallallahu alaihi wasallama abu biyu ne haramun ka gaya masa annabi muhammadu ba allah ba ne annabi muhammadu ba dan allah ba ne in ka ce wannan komai ne girma wallahi baka san komai ba idza qulta abdullahi sayyidu khalqihi litansab lahu ma shi'ta la tattashil kufra in dai kace manzon allah bawan allah ne idza qulta abdullah idan kace manzon allah bawan allah ne sayyidu khalqihi shi shugaban halittar allah ne gaba daya bitan sablahu ma shi'ta ka ga wa annabi komai na daraja la tattashil kufra har kai zamanin zaka kafirce huwa al abd haqqan shine bawan allah cikakken bawa wa innahu lamma qama abdullah subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi alhamdulillahi allazi anzala alkitaba ala abdihi huwa al abd haqqan shine bawan Allah cikakken bawan Allah al insanu al kamil muhammadu rasulullah to makarantar maulidi abinda kike karantawa kenan malamai da sufaye sufaye wanda suke dauke da dariku su ne wannan makarantar suka gada assasa ta suka kafa ta suka assasa ta take ta tsawuri babban abin da take magana sabtar guda ɗaya ne magana ta sayyidina rasulullah idan muka zo maganar ɗarewun sufaye to sai mu magana akan cewa kamar ce ni da Tijjani ne ni dan ɗariƙar Sheikh Ahmad Tijjani ne kuma ni mabiyi ne a failan maulan mu Shehu Ibrahim wanda akan maganar maulidi
wanda zai kama loudspeaker mai magana da tara mutane ya sani bai sani ba ya yadda ban yadda ba a wannan zamani ila kiyamaci Sheikh Ibrahim yana da kamasho a ciki Sheikh Ibrahim yana da kamasho a ciki shi yasa zaka ga idan an zo gurin Maulidi ana sa hoton ne kamar yanda zaka je ofishin governor sai ka samu hoton shugaban kasa sai ka samu hoton governor sai ka samu hoton sarkin garin dan a nuna ma inda ka zo haka ko wani office to ofishin Maulidi Sheikh Ibrahim yana da kamasho a ciki ka yadda baka yadda ba saboda shi majma'ul hadarat ne majma'ul hadarat ainul ain hadanul gamani Sheikh Ibrahim kenan shine idan kai yadda da lamarin sa ka yadda da Allah dan ya ce walayatu ishruddini hazza muhibbina bal nubbi ma da ta'i maulidi in sai dai mutun daina maulidi zai amma wallahi alazim Sheikh Ibrahim yana da kamishin ci ka yadda ka yadda ba ka sani baka sani ba ko kana kuka ko kana dariya dole ka bar wadani fansa Sheikh Ibrahim yana da kamishin ci saboda majmu'ul hadarat ne yace walayatu ishruddin hazza muhibbina rabban masoyin mu ba bawan addini bane balan nabbi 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 ma ba bari baiduwar baiduwar baiduwa ce tsantsar baiwa saboda haka idan ka samu wannan ka samu mu ne zamu ce mun gode wa Allah a tauhidin mu من يدد الله من يدد النبي محمد رسول الله من يدد دكن ننسى حبان من زن الله سينه ولا تكشر الدين حظ محب دين عدن لكدين أفرا من يدد دس حبي وما لي إلا أحمد وصحابه وذلك كنز لا يزال وينكر أبو بكر لآله قاونة سنسروب أبو بكر با أمبا كيبني ألب لي yawa saboda ana sa hotunan shehu sai mutane su gani kamar idan aka san shehu in ba sa su a in ka tafi a shehu ka yadda da Allah ka yadda da annabi ka yadda da sayyidina abubakar da sayyidina umar da sayyidina usman da sayyidina ali da sayyida fatima da sayyidi hasan da sayyidina husain da ashabu da dan gaba da duk sahabbai da tun masu la ilaha illallah hadin kauri ne shehu bukar ai ma gwaru bari an kama bread zaka cika ce ha ni wallahi ba zan ci alkama ba ni waye kaza kaza a hadin kauri ake maka wanda Abubakar ba haka yake rubuta shi ba Alif ne sai ba da Abubakar Umar da yayi dai amma Usman ainun ne da sabon sun cashi kuma da Alif sai mun jaye sai Alif baki sai mu ara to da ka diwa al'umma mu ba san mutafiyar su ba ba san manufan malaman su ba kara kauna kawai ake da mutane shi a ja su tabbas a ja su yamma a ja su kudu a ja su arewa wataran nasa su kara wa ma hum bi sukara walakin azabul wahi shadid san manzan Allah ya tattaro mana san sayyida Fatima sayyidina Aliyu sayyidina Hassan sayyidina Hussein yana salamu ala zawjil batul wa zawjihi wa thalith arkanil khilafati samiya yana Abubakar al-Alim Imam wa sayyidi Abu Hafsin al-Faruq wa al-Din kanan sai ce wa Usman az-Zunnuraini sai ce wallahi sai zakin nan sai minti shugaban nan na ba sai ya lissafo ma kullu zaka jira ma al ali wal ashabi sai fara kawo alaye saboda kimar da shehu ke gani a halul baiti shine zai ba sharifi kudi in ka je Senegal a yanzu sharifai ne hay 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 bani ali bani zahara asalu asalu dari shehu Hanan Garba jajayen sharifai jaru a gaban maulan mu Sheikh Ibrahim Nabi Allah ta'ala da jinu sharifai a gaban Malam Musa Ibrahim yanda ya musu hitima ya kare Malam Musa ma tijani Allah ya kara masa yadda kyauta ya bar Usman da zaki hanya kada wanda yake cewa innani mahama tarani shibulati fi ibrahimi wanda zuwa gaban sa aka kadiyan nan mun sha karanta ta sai mun maimaita ta saboda ganin girman sa da sharifai jinin manzon Allah sai ba tijani mallan ka saurara tun sace Allah kabari magama kabari magama ko dumin ki kabari magama wata mata ce
wadda ba ta biyan bashi in ta ci kudinka rijiya gaba da huce sai dai Allah ta ci bashin wata mata akai akai ta biya bashin sai ta biya to akwai wata mata kuma yar ta kibe wanda ita kuma sunanta ba ta barin bashi ga ba ta biyan bashi ga kuma ba ta biyan bashi ita wannan ba ta barin bashi yar ta kibe ce ta karshe sayan bashin take idan ka kasa karbar bashi za ta zo kunciniki ta sai bashin a hannunka ko da tsiya ko da arziki ba za mu ce ko da wannan ba sai an biya bashin wancan mata yar ta kibe yar daro sai ta sai bashi ta zo unguwar baka barin bashi a garin nan Kano aka yi haka sai aka ta zo tigiya wannan layin nasu sai ta ce gidan wancan nake nema tana faɗar sunan wannan mata sai aka ce a sidiya gidan sidiya kenan kike tambaya gidan sidiya kike tambaya sai aka ce gidan sidiya ta ce au ita wannan wanda ba ta biran bashin sidiya ce jikar annabi aka ce ai jika annabi jasta wallahi na bari ba zan yi faɗa da jinin annabi ba ta ci bulus na ce gaibi ta sai bashin gaibi dan ba ta ce faɗa da jinin annabi aka zo an gaya wa shehu malam Tijjani dan Usmanu labari ga wata mata ta ce ta bar kudinta saboda ba za ta faɗa da sharifi ya ce to ku tashi mu je mu gai da wacce ta girmama sharifiya kuna mu je mu gai da wacce ta gai da girmama sharifiya saboda haka idan ka dan Tijjani yana waigen kaza bai gane manufar shehannai ba ai manufar shehannai manufar waliyai da fatika akai maka alamarin manzon Allah sahabban annabi da alibin ki rasulullahi wannan abin da muke so mu gaya wa matasa da awara da ake fama da ita a cikin dariƙa da sunan faila ko ga dan mutum ya ce shi dan faira ne ko baya sallah ko baya azumi ko yana keta shari'a ƙarya ce aikin dariƙa aikin su shauki yani aikin su shauki Ibrahim kulawa da shari'ar Allah شيخ إبراهيم هنا عليه الصلاة والسلام سلام على الصلوات الخمس الدهري وحافظ إلى الله أمر شيخ الله سكارة تبتها كما زال الله باتانا متكن زمنينا إكيا يصلوا ليبيا با وانا زي بكي رسول شيخ إبراهيم لبأي با إتي بذي صلى بقى إياني هو بذي أزمي با باكس كيا بي هو زي حتى ما تايينا بطالا يغنو وي أنهل التامس الله يغيى من زال الله وعبد ربك أتايتي كده muna zamani na da'awoyi da yawa na ƙarya akwai wannan da'awar cikin dariƙa kenan akwai da'awar kuma sharaftaka sharaftaka idan mutum ya da'awar jinin annabi ne shi in ƙarya yake dan wuta ne shi da nemi ulu ba ba ai wa annabi ƙarya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazaba alayya mutu amidan alayta bo wa amma qadahu fi nar duk wanda yake ƙarya to ƙaryar hadisi kenan ballatana ƙaryar intisabi duk mutumin da ya wa annabi ƙarya ce shi sharifi ne kuma shi ba sharifi ba ne to ɗan wuta ne dan yawa annabi ƙarya bai wa annabi ƙaryar jini to irin wannan ƙarya ta da'awa ta kashe bi a cikin ƴan dariƙa ko ƴan faila da kuma ƙaryar da'awar sharaftaka ita ce gaba ɗaya mutum gaba ɗaya wasu wani makon lazumin baya yi billahi allazi la ilaha illa huwa matasa wasu ba su ma karɓi da rigar ba ba sa lazumin ko na sabon ko na yamma ko ribar ko zikirin juma'a amma sai ƙarya da rigar sai ƙarya da faila sai ƙarya da kaza a'a aikin shi aikin aiki ne yusuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustaqila wasu ba sa aikin kwata kwata sai an mai da al'amari biki da ragajab ragajab da nanaye haka banana ya bace harka ta neman ilimi ce da ibada ce Ibrahim yana labuta an taqaddama ta'alluma wa kullu shar'ati al-ilahi muhkima fal ilmu umri hu imamul amali kama ata anta khairur rusul dole sai an yi ilimi sannan ai ibada sannan a samu ikhlasi ba da'awa ba kuma da tawafu da rike al'umma dan zatin Allah da kafa su dan zatin Allah da cire hasada
لا تتكبر يا أخي لا تحسد ولا ولا ترائي بل إله حقك سدى والكبر إما بعلوم أو نسب أو زمر أو فعل طاعة النشب معصية تورث ذلا خير وطاعة تورث كبرا شر dan zatin Allah ake wannan aiki maulidi makasudi suka bai da koda ya da kwarar mazala amma in zai kawo rarrabuwa da jin kai kaza kaza a'a Allah ake so a nuna ma da girman manzon Allah da abin da annabi ya kunso kuma arani uhibbul urba wa sahaba jumlatan ni ina gani na ina son uhibbul urba ina son laraba ma gaba daya wa sahaba da sabon manzon Allah jumlatan gaba daya wa alan da alayen annabi kaf wa ansaran da mutanen madina aka ce ne ce lihubbil muzammil saboda kaunar manzon Allah wannan shine lalle muna kira ga matasa su tsaya su fahimci cewar duk tsawo ba a wuce kai duk inda muka shiga muna faɗar wannan mun wakilan shiwa tijani ne ba mu wuce su ba ma mu kai gurin ba mun wakilan shiwa malaci su shiwa malan sani kafin ka Sisho mai kula, sisho dan gobe da sauran waɗannan sadatu wanda suka gama lafiya cikin lafiya baka lafiya. Irin sisho Yusuf nan ga alfarsa. A magana ilimi yanzu nan Liman Fito Rabbani ya kawo misalar cikin mutuntar sa da kare. Sisho Yusuf bayan yayi wafati da shekara da shekaru na ja fada cikin program ɗina an tono shi gaba. To haka masu zikirin Allah su. Saboda haka dan maulidi mu san cewa maulidi ba kar mu shigar da barna a ciki kar mu shigar da shirme ba shirme bane ganin girman manzon Allah ne da abin da Annabi ya kunsu saboda haka na dan kawai ta din madi amma ai mai saboda haka Allah ne mai tama shi malam da nufi da sauran nufawa Allah ya dinku mu da aiki matsaloli da ake ciki na rayuwa Allah ya rangwanta mana azumi da yake tun karuwa Allah ya kore mana abin da zamu ciyar mu shayar mu ci fata mu hidimtawa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ta mana wannan zama Allah ya kara albarka mutanen da nake da Allah ta dake bance mu cikin alhairi Muhammad sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil hadi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في الأجر كائن والآمن المقبل إن شاء الله وسوف نهض إلى دعينا